Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan wani incident ne ko in ce wani labari ne muhimmi wanda a yau an waye gari da sojojin NATO da suke gaba ta tsakiya suna ficewa daga gaba ta tsakiya musamman kasashe irin su Iraki da Syria wuraren da suke da sansanoni. Sojojin kasar Poland, na kasar France, na Spain, na Italy, na Amurka, na Germany duka suna ficewa daga manya-manyan sansanonin da suke tare a wurin a kasar Iraki da kuma Syria. Dukkaninsu suna wato ficewa kamar yadda kuke kallon wannan bidiyon, kowa yana zare sojansa daga wannan gurin domin hadari ne nan gaba ɗaya ma ba shigowa zai ba. Har kasashen Turai da Amurka suna kira ga 'yan kasarsu da su gaggawar ficewa daga gabar ta tsakiya gaba ɗaya saboda akwai hadari da yake shirin faruwa sakamakon wato Rasha da China sun nuna za su shigo cikin wannan yakin 1000% kamar yadda shugaban kasar China yake faɗa cewa Iran ba tana yaƙi bane dan addini kawai, a'a tana yaƙi ne domin yaƙar zalunci, kuma ba za a ci gaba da barinta ba. Za mu zo in ta kai muddin da mu kwaso sojojinmu gaba ɗaya na ƙasar China mu kawo su gaba ta tsakiya don mu yaƙi mu taimaka wa Iran. Shugaban ƙasar China ya ce za mu yi wannan, kuma za mu yi amfani da dukkanin ƙarfin da muke da shi mu tabbatar da mun taimake ta. Ya ƙara da cewa yanzu za mu taimaki Iran ba ta gaba da gaba ba tare da shakka ko kuma tsoro na wani abu, yana cewa direct za mu taimake ta. Shi ma na Rasha ya faɗi wannan inda yake cewa lokaci yayi da ya kamata a ganmu, kuma lokaci yayi da ya kamata mu shigo cikin wannan daga ta yaƙi da ake yi da zalunci. Kuma Iran ba ƙawa ce kawai ta wato mu'amalar mu da shafi harkar soja ba, yace aminiyarsa ce kuma ƙawarsa ce kuma wato aboki, ya kira ta da partner. Partnership ya wuce kamar ka ce friendship, saboda haka abokiyar aiki ce, za su yi aiki tare don su tabbatar da cewa sun yaƙi wannan gagarumin zalunci. To motsi da China ta fara yi da kawo wasu jirage da kuma ƙara sauke wasu wato sojoji na musamman da Rasha ta fara yi a ƙasar Syria, wannan ya sa sun fahimci wani irin bala'i ne zai taho. Syria za ta zama wani irin, kamar yadda na sha faɗa, za a yi kwankwatsa a Syria. Lokacin kwankwatsa ya kusa, saura kaɗan insha Allahu za a yi wannan kwankwatsar. Kuma wayannan mutane na Jolani wayanda da kansu suka fita cewa suna tare da Amurka, suna tare da su taimaki Isra'ila wurin cimma banadanta. Wannan an faɗa kawo wannan rahoton, Jolani ya faɗi cewa suna tare da Isra'ila, suna tare da Isra'ila, wanda har ne magana kan cewa masu cewa 'ya'yan nan nasu lokacin da Bashar Assad yana kan mulki ake cewa a kawar da shi, a kawo sunna, a kawo ahlus sunna, wai wayannan da 'yan masu cewa mutane 'yan bid'a din nan su dai suka yi ta damun al'umma, zalunci ake yi. To yanzu dai gashi nasin ya zo, sanda ya hau suka ce dan me ya hau, yanzu sunna ta hau mulki, yanzu dan me ya hau mulki, to ga nasin ya zo ya ce tare da Isra'ila. Kuma mun ga ana faɗa da Isra'ila na cin duka kuma suna fushi, suna jin ba sa jin daɗi, wanda yake nuna tare suka da Isra'ila, wanda yake nuna me tare suka da Isra'ila 100%. Saboda haka duka wayannan al'amura suna tahowa, kuma in kuka duba za ku ga wayannan mutanen yadda in ka ga dubba wahabiyan duniya baya son China kuma baya son Rasha, baya son China baya son Rasha, sai dai in bai san me ake nufi da wahabiyanci ba. Amma in dai ya san abin da ake nufi da wahabiyanci, baya son China kuma baya son dan China, ko hulɗar kasuwanci da yake da shi dan baya da zini, kuma baya son Rasha, baya son dan Rasha, baya son su, saboda kasar su Saudiya ba da son su, Laraba ba da son wayannan mutanen. Yau kuma su ne suka wasu taimaki masu kokarin kwato mana wannan addini. To ko a nan gurin shi ma sabon lissafi ne, kowa ya je ya bibi mutanen su ya ji, zai ji tsohuwar hirarsa ta jiya akan magana China da Rasha, za ku ga zagi ne, zagin yan China suke, zagin yan Rasha suke. Ku duba, kar ku tambaye su yanzu, ku turo tarihi, in posting ne ku bi posting ɗinsa na baya, za ku ga duka wayannan abubuwan a rubuce. Saboda haka wata iriyar bauta ce muke yi ta ra'ayin wasu mutane, wanda dole kuma a hankali yau gaskiya na fitowa. Muna son mu tsaya da kafafuwan mu bauta wa Allah yadda ya kamata mu bauta masa, mu bude idanun mu kallon gaban mu, ba a sa bakin kyalle a rufe idanun mu ba. In an ga dama a jifa mu rami, in an ga dama a jifa mu saman dutse, in an ga dama a jifa mu kwata. A'a, yanzu idanun mu a buɗe suke, sai mun bi hanya, ba za mu ta haƙaya ba insha Allahu, sai mun tafi siratal mustaqima, mun tafi har mun sadu da manzon Allah da iyalansa sallallahu alaihi wasallama a inda suke, kuma tafarkin su zamu bi insha Allah. A koda yaushe a kowane yanayi akwai wani yanki na musamman akan abin da ya shafi military na sojin ƙasar Syria kenan, su Jolani su waɗanda kayayyaki daban dai nan Isra'ila ta kai hari nan gurara.
wanda suka iya yi sai Allah wadai da suka iya yi shine nuna damuwa suke a wannan hari da Isra'ila ta kai nan dan tunda da yanzu Syria da muke gani Isra'ila ce ta ba da sanarwar kama wani sojanta yana kula ne da bangaren Iron Dome na Isra'ila. Ana tuhumar sani da yin leƙen asiri, yana ba ma ma'ana suna da alaka da Iran kenan, yana ba su muhimman bayanai, yana yi musu leƙen asiri. Da cewa a jiya Iran ta yi amfani da missile ta kai hari zuwa sansanin UK washari, akwai sansanin ta wanda yake nan Indian Ocean. An kai hari nan, har ma ana batu akan, duk da rahotannin sun bambanta gaskiya. Akwai rahoton da ke nuni da cewa missile din da Iran din ta harba bai kai ga wannan sansanin ba, an kaɗo shi kenan. Akwai kuma rahotannin da suke nuni da cewa ya kai ga wannan sansanin. To koma dai yaya ne dai muka ɗauka dai gargaɗi ne da jan kunne Iran ta yi musu, tunda ana magana tsakanin Iran din da wannan sansanin, wanda dama a da UK din ta yi ta taɓarza ta ƙi ta ba ma America dama ta yi amfani da shi. Dama dai manazarta suna gani wannan abin dai siyasar su ce dama suka buga a wannan lokacin, bata isa ta hana America yin amfani da shi ba a lokacin da take so. Gashi nan a jiya sun ba da sanarwar sun amince, sun ba da dama a yi amfani da wannan sansanin nasu, inda a jiya waya ta gudana tsakanin ministan harkokin wajen kasar UK din da kuma ministan harkokin waje na kasar Iran Abbas Arachi inda yake gargadin su akan wannan mataki da suka dauka. Idan kuma suka yadda aka yi amfani da wannan sansanin aka hare su, to tabbas su ma kamar sun shiga cikin yakin ne a hukumance, kamar yadda Abbas Arachi ya faɗa a jiya. To gashi nan tun a jiya ma dai sun kai hari, sun yi musu hari na jan kunne kenan, inda ana ganin cewa saboda nisan gurin akalla kilomita ya kai 4,000 daga nan Iran din zuwa inda sansanin sojin yake, amma kuma makamin Iran din ya je gurin, yayin da wasu suna ganin kuma bai kai kilomita 4,000 ba. Nisan adadin nisan inda sansanin yake ana maganar kilomita 3,800, an je dai 4,000. Kuma wannan za mu ƙara fahimtar cewa mun sani kamar yadda rahotanni suka fita a kwanakin baya akan makamai masu cin dogon zango daga nahiya zuwa nahiya wanda ake ta dambaruwa akai. To yanzu dai gashi nan dai mun san Iran kuma tana da makamai iri-iri daban-daban, su Khorramshahr da Wampo da Shahab da Fatah da Zulfikar da Suna da Sajin da Qasim, duka dai kowanne kuma akwai adadin kilomita din da yake ci. To yanzu ga wannan wanda aka harba yana cin 4,000. Kai yanzu ai ba sai an faɗa ma ba a ce Iran tana da makamin da zai je har Amerika ko abin da ya kama da haka. Shi kawai yaƙi lokaci ne. Duk wanda yake da mai cin 4,000, to duk wanda ya mai cin 1,000, 2,000, 700, 500 ma, tunda duk akwai su masu cin kilomita din nan. To ga shiga hannun mai cin 4,000 akwai, to ta yaya mai cin kilomita wajen 10,000 ko sama da 10,000 zai gagare ka haɗawa? Ai abu ne wanda ba zai yiwu ba. Kawai a jira lokaci alkali ne. Yawwa, ana bin mataki ne, ana bin step by step ne. Yawwa, komai ba za a fito da shi lokaci guda ba. Yanzu waɗannan makaman da Iran take ta amfani da su, ana batu akan wasu sun haura shekara 10 ma da kera, wasu shekara 7, wasu ma sun kai wajen 15 ko abin da ya kama da haka. To yanzu ina ga wanda ta yi amfani, waɗanda za ta wallafa nan gaba, waɗanda a wannan 'yan shekara 5 ɗin nan ko shekara 3 aka yi su, an yi update ɗinsu, an ƙara samun ci gaba sosai da sosai. Ina ga in ta bayyana su, wani kalar mamaki za ta bayar. NATO ce ta ba da sanarwar ficewar sojojinta daga nan ƙasar Iraki, sun nufi Europe kenan. Dalilan da suka bayar dai na ficewar sojojin daga nan Iraki, akwai aikace-aikace iri-iri daban-daban waɗanda suke yi ana. Dalilin shine saboda yadda abubuwa suka ƙara ta'azzara, yaƙi yana ci gaba, kuma barin wannan sojojin a nan zai jefa su cikin haɗari da abubuwa iri-iri daban-daban wanda NATO ɗin ta faɗa. Wannan kuma dama ce ta samu ƙasar Iraƙin, duk da dai sun ba da sanarwar cewa na wucin gadi ne, idan abubuwa sun saisaita, abubuwa sun lafa, za su dawo. Wannan dama ce ƙasar Iraki idan ta yi amfani da ita, idan sun nemi za su dawo, ita ƙasar Iraƙin ta hana su, ta ƙi ba su damar dawowa na. Zaɓi da ya rage nata, ta ba su dama su dawo ko kada su dawo. A wani gidan jarida na ƙasar Japan an yi doguwar tattaunawa da shi akan, ya ce ba za su yadda, ba za su amince da ceasefire ba, a tsagaita wuta, a tafi hutu na wani ɗan lokaci kuma a dawo a ci gaba da yaƙi kamar yadda ya faɗa, saboda an sha su sun warke, sun ɗau darasi akan abubuwan da suka faru a baya, ba za su sake maimaita wannan kuskuren ba.
akwai yaudara iri-iri daban-daban waɗanda aka yi musu. To ya ce dai sun riga sun ɗau darasi. Sai kuma akwai rahoton da ya fita daga ɓangaren ita kanta Japan ɗin, Iran ta yadda ta amince za ta bar jiragen ƙasar Japan ɗin su wuce ta nan Hormuz. Amma ita ƙasar Japan ɗin ta yadda ta amince da sharuɗɗukan da ƙasar Iran ɗin ta gindaya. Ba kawai haka randomly ba, za a baka dama ka zo ka wuce. Sai an kafa ma sharuɗɗuka iri-iri daban-daban, ka ji ka yadda ka amince. Inda a farkon al'amari dai Iran ta bada sanarwar cewa duk mai son wucewa ta nan Hormuz ɗin jirgin sa ya wuce, ko na mai ko na dakon kaya ko abin da ya kama da haka, to ya kori jakadan Amerika da Isra'ila zuwa ya kore su daga nan ƙasar, ya fice daga wannan ƙasar. Duk da dai wannan al'amarin ya yi wa ƙasashe da dama wuya su kasa cikawa. Duk da dai akwai ƙasar da ta kori jakadan Isra'ila tun kafin ma Iran ta fidda wannan sanarwar. Akwai ƙasa guda ɗaya da naga ta fidda wannan sanarwar, amma kawo har yanzu ni dai ban ga ƙasashen da suka cika wannan sharaɗin ba. Sharaɗi ne mai kamar wuya kuma a cika shi. To yanzu za mu iya cewa a ɓangaren Japan Iran ta sassauto kenan tunda tattaunawa ta yi nisa ma, amma sun amince za su biya harajin da za su biya. Don yanzu Iran ta ɗauki wani babban mataki na duk wanda jirginsa zai wuce to zai biya haraji, kuma haraji mai mugun tsada, ba haraji ne mai sauki ba. Kuma harajin da zaka biya, kuɗin da zaka biya ba da dala zaka biya ba, da yuan, kuɗin ƙasar China zaka biya. Iran ta amince, ta yarda za ta yi haka. Su ma kuma Japan ɗin sun amince za su biya haraji da yuan ɗin. Yanzu lokaci ake jira ran da za su biya wannan kuɗin. Idan kuɗin sun zo hannun Iran ɗin, to sai kuma su ba su dama jirgin su ya zo ya wuce. Japan dai kada mu manta tana biyayya ne ga tsarin Amerika da Isra'ila. Duk ƙawayensu ne, abokanan juna ne, abokanan cin mushe ne. A satin nan da a cikin kwana uku baya, Prime Ministan ƙasar, wata mace ce ma, ƙasar Japan ɗin ta kawo ziyara ta musamman zuwa nan Amerika, inda suka yi doguwar tattaunawa da Trump ɗin. Har ma sun tattauna akan abin da ya shafi ɓangaren zuba hannun jari a nan ɗin. Ita ma dai za ta bada kuɗaɗe zuwa ga Amerika da zuba hannun jari a nan, da wasu batutuwa da dama da suka tattauna. Inda ko a tattaunawa da naga sun yi da Trump ɗin, ta ƙara jaddada bai'atta ga ƙasar Amerika ɗin da Isra'ila, goyon bayan su kenan, da kuma yin Allah wadai da hare-haren da Iran ta kai. Duk da 'yan ƙasar Japan ɗin kusan ba sa tare da wannan tsarin, ba sa goyon bayan wannan tsarin, tunda akwai zanga-zangogi iri-iri daban-daban waɗanda suka gudana a baya, kuma mu ce har yanzu akan goyon bayan su ga musamman al'ummar Falastin ɗin sun nuna goyon bayan su akan haka. Yaƙi yana daga cikin abin da yake cin maƙudan kuɗaɗe. Amerika ta fidda kalan nata ƙididdigar, kowa ya riga ya gani. Duk da ana ganin akwai son zuciya da ƙarya a ciki, amma dai wannan ijma'i ne na duk duniya. Yaƙi yana daga cikin abin da yake cin maƙudan kuɗaɗe. Ita ma Iran, da za a buga lissafi a fito da ainihin ƙididdigar da maƙudan kuɗaɗen da ta kashe, lissafi ba zai lissafin babba ne. Idan aka ji lissafin ma, kai ma ba zai ɗauka ba. To ga dama ta samu wadda za ta yi making ɗin waɗannan abubuwan da ta rasa. Ai kun ga dole ta yi amfani da ita, dole ta yi amfani da wannan damar. Ko yaya ne dai ai za ta rage raɗaɗi, kuma za ta samu ƙarin incomes. Kuma tun da ta ba da dama a yi amfani da yuan, ai da ta so sai ta ce da kuɗin ƙasarta za a biya wannan haraji, amma ba ta yi haka ba. To tun da ta sa a biya wannan harajin da yuan na ƙasar China, to ai ba za ta yi abin ba kawai haka nan, ita ma ba tare da alfanu ba, ko kuma akwai ita ma muradin da take so ta samu ta ɓangaren su. Shi komai ana yin sani da lissafi. Da ta so sai ta ce ita duk duniya da kuɗin ta za a biya ta, kuma haka za a yi amfani da wannan damar a biya ta da wannan kuɗin nata, amma ba ta yi haka ba. Kun ga nan ma wani babban lissafi ne aka buga. Amma duk wanda ya faɗaɗa nazari da tunani zai riski abubuwa da dama akan wannan mataki da Iran ta ɗauka. Inda mutane da dama, wasu sun yaba da wannan tsarin da Iran ta ɗauka, wannan hanya da ta buɗe ta ba da dama. Wasu kuma ba sa goyon bayan haka, suna sukar hakan. Don me Iran za ta yi haka? Suna ganin Iran kawai ta rufe Hormuz ɗin gabaki ɗaya, kada ta ba da dama, ko kada ta ba da ƙofa ko yaya a wuce ta wannan Hormuz ɗin. Duk da kowane ɓangare akwai nasu dalilan, akwai fa'idar da suke ta hanga. Amma dai mu sani cewa Iran sun fi mu duk wani lissafi da wani daga gefe zai yi. Yadda ni nake son zuciyata ya kasance, kai ma kake son naka son zuciya ya kasance, wancan ma haka, kowa ma haka. To abin
ba yadda lissafin kowa yake ba haka zai kasance ba. Su suke cikin wannan dagar, su suka san abubuwan da suke ciki, su suka san yanayin da suke ciki. Shi yaƙi komai ana yin shi ne da lissafi, ba ana yin shi ne kawai ya yanayin son zuciya yake so ya kasance ba, sai abin son zuciya na ya kasance haka. Ana yin shi komai da lissafi, kuma ana yin abu ne mataki bayan mataki. Ana daga wannan marhala a tafi wannan marhala, daga haka har a kai ga cin magacin da ake so a kai ga cin magaci. Ko iya haka aka tsaya, ko iya wannan abin aka tsaya, wallahi Iran ita ta yi nasara, ita ta yi mugun nasara. Kuma bangaren Amerika da Isra'ila su suka samu mugun koma baya akan wannan al'amari. Sabida a da jirage suna wucewa ta guraren ba tare da Iran ta tsangwame su ba, ko kuma ta ce sai sun biya wani mugun haraji, wasu mugayen maƙudan kuɗaɗe. Saɓanin yanzu ko wannan abin ya lafa ko bai lafa ba, tsarin da aka bujuro da shi kuma tsarin da za a tafi a kai akan shi shine duk jirgin da zai wuce sai an tatse shi kuɗi, kuma kuɗin da za a tatse ka da yuan na ƙasar China za a tatse ka. Kuma wannan babban nasara ce ga ita bangaren su China, su Rasha, ƙawayensu dai baki ɗaya, musamman akan abin da ya shafi wannan BRICS, nasarar da suke so su cimma ta bangaren BRICS din na rusa dala, saboda wannan babban fada ne shi ma na fada da dala. Kuma gashi nan kasashe da dama sun fara amincewa za su biya haraji da kasar yuan. Kun ga wannan wani babban duka ne, kuma wata babban nasara ce ta wani bangaren aka samu, idan ba ta wannan hanyar ba, idan ba wannan hanyar ba ta zo ba, ba lallai su BRICS din su cimma gaci su samu nasarar da suke so su samu su cimma cikin gaggawa. Amma ga hanya ta zo cikin sauri, kun ga tunda an samu opportunity, kun ga dole a yi amfani da shi. Mu dai kawai addu'ar da zamu da fata mu ci gaba da yi wa Iran addu'a, Allah ya bata nasara, Allah ya bata ikon cinye duk wani nau'i na jaraba. Tabbas za ta fuskanci jarabawa iri-iri daban-daban, gashi nan ma muna ganin ta a zahiri. Amma karshe dai nasara, duk gumurzun da za a yi, duk juyin da za a yi, Iran ita ce za ta yi nasara. Alfarma annabi da alkur'ani bi jahi sayyidul wara. Ci gaba dai da barna, saboda abin yanzu ya hita matsayin yaƙi, ya koma kuma wani abu mai kama da baƙin ciki. An kai ma cibiyar nukiliya ta Iran hari yau da safe din nan, yadda al'arabi sun kawo wallafa, inda ake tace iranium. Babban cibiyar nukiliya ta Iran ta Tanzar ita ce an ka kai hari, amma har yanzu ba a tantance irin barnar da hari ya yi ko kuma suwa ake zargin da kaiwa hari. Amma kai sun tabbatar da cewa an kai hari a wurin. To Allah ya kiyaye. Mun san ko ba su wuce Isra'ila da kuma waɗancan shiɗanu na Amerika. Kun ga yadda an ka gudanar da sallah, musulmai sun ka gudanar da sallar idi a Taj Mahal da yake ƙasar India, inda adda farin masallacin na wanda mafi yawa in suna sallah kuma suna sa farfarun kaya ne. Nan dai ƙasar India ce, kuma yau Asabar, yau ne an kai sallah a can, yadda Al Jazeera sun ka wallafa. Dama kun sa akwai tun shekarun jiya dai an ka fara sallah hajji har yau, saboda kun san da yawan musulmai da kuma irin fahimce-fahimce da ake yi ma nusus, saboda kashi 25 na mutanen duniya duk musulmai ne. Kowa ya san India tana cikin ƙasashe da musulunci yake fuskantar barazana, musamman zamanin wannan shiɗanin firaministan na nasu Narendra Modi, wanda irin ɗan gani kashe na addinin Hindu. Kuma nan kuma shine New Delhi, babban birnin India, wanda wannan birni yana da ɗimbin jama'a, wanda mutanen birnin sun kai miliyan 35 da rabi, wadda suke rayuwa a New Delhi, waɗanda ƙasashe da yawa, musamman in za mu ɗauki ƙasashen Turai ko wasu sauran ƙasashen Larabawa, za ka ga mutanen New Delhi ɗai sun yi mutanen ƙasashe da yawa in an game su, musamman ƙasashe da mutane kamar miliyan 2-3 ɗin nan. Tarayyar Turai, Union European kenan, suna kira ga masu ɓoye gas da masu adana shi cewa don Allah a fitar da shi sai da mutane a ta amfani da shi, saboda bala'i da ake fuskanta na matsalar makamashi saboda wannan yaƙi na Iran. Kuma jiya da dare na ga mutumin ku ya yi saranda, Donald Trump, mai bakin taɓarya, yake su babu ruwansu da wannan Mudeke Hormuz ɗin nan, yake tun da sojojin NATO matsorota na sun kasa su taho su kama a kare wannan wuri daga barazanar Iran, su Amurka babu ruwansu, yace ba su da amfani da shi ba, masu amfani da shi suna ya kamata su yi kokari su kare shi.
Isra'ila suna samun hare-hare da yawa, ba mu nan ma da kudusu saboda abin ya yawa kuma mutane suna cikin shagulgulan sallah, shi yasa. Amma Isra'ila suna fuskantar barazana, musamman yau haddar su Hezbollah sun kawo su mummunan hare-hare. Hare-haren Iran ba su ƙidayuwa, inda Isra'ila da kansu sun ka tabbatar da cewa an samu hasarori na mutane da kuma dukiyoyi da waɗanda sun ka jikkata akan wannan saruku da Iran ta sako, wanda yake mai bajewa din nan. Iran ta kai hari kan abad hujumin an arbiha, hare mafi nisa daga ƙasar Iran, wanda ta kai shi akan wajen wani kamfani wanda sojojin Amurka da kuma sojojin Ingila suke ciki a can wajen tekun Indiya. Lalle Iran ta kai musu hari jiya nan da makamai guda biyu. Wallahi yan uwa, addu'a ta fara tasiri a cikin wannan yaƙi. Ana samun saɓani tsakanin haramtacciyar ƙasa ta Isra'ila da kuma Amurka tun lokacin da shugaban ƙasar Amurka ya soki Isra'ila akan huce gona da iri da kuma kai ma Gazan nan hari ba tare da shawararsu ba. Da wurare dai mabambanta suna samun matsaloli tsakanin Washington da Tel Aviv, da kuma rashin samun sa'a tun da an kace sun haɗa baki ne don su kifar da gwamnatin. Kenan yanzu abin ya gagara, yanzu suna ta samun saɓani saboda fatattaka da shi Donald Trump ya yi ma hukumomin Isra'ila saman shahin sana sadarwa.